aka ci da shi zuyo na abin zuyo na ke in ya zo shi zuyo ne alo ba ta ja haka ba wallahi na raka yake yana nan lawali lawali na kana ta kira na sai ka ce na ba ibi bari da Allah ɗebi man ruwa kai botikin nan da Allah yana jin ka a je wayar dan Allah ɗebi man ruwa ne a to bari rike waya kai ni ma sai in yi tsayaye yana jin ka je fara da Allah da dasu da ko wani abu kana ji ko ni a duniya in muna mu'amala da mutum yana mana shine dako to zan gasa yanda ba ya kana yi kana ji na ina jin ka ina baranka ina narka da na fi mun wani kira kayan kuɗi kenan 150 nawa ka cire ko 50 ne ka da shida ya da wannan ba ka mai ta kuma za a bashi ban ba shi a to ai wata kan yin ta kudi ba na wanda miliyan nawa idan ne duwa shi ne to dan miliyan 120 ka cire 50 me za ka yi maka shi ne gama ai zan bashi ai akalla ba kasar ba ko da za a ban ma mutum sauran sa kai 700 ne ko ai yanzu shi ne ka yana yin wannan ya kuwa da sirajo ya ce narkawa zai to ya narka sai ya dawo yaushe kiran shi aka ibo da zai da to ai ya narka mai sauri mu samu kudi ya ke mana